Makarantar so na shiga ni alimi ne, ke ce malama. Kai ma malami ne. Makarantar so na shiga har yanzu ban kai karshe ba. Girman ta yana da yawa, ɗalibanta ba sa kirayuwa. Makarantar so na shiga har yanzu ban kai ƙarshe ba. Girman ta yana da yawa, ɗalibansa ba sa ƙidayuwa. Zuciyata na baki, ki riƙe amana ki mata gata. Ke ce malamata, wace ke kula min da rayuwata. Ni ne ɗalibinki na farko na ƙarshe a makaranta. Ni da ke ba mu rabuwa domin mun zamo tankar ɗa da uwa. Oh, la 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 la. Sanga ya samu gun zama da zuciya ya yi sabawa. Kai ne tauraro na rayuwa ta kai haskawa. Kai ke samin nasuwa da farin ciki na yi yabawa. Baka sani a rana ba ni ba ta ya zan sa kai kuka hawa. Makarantar su wani shiga har yanzu ban kai karshe ba. Girman ta yana da yawa, ɗalibansa ba sa ƙidayuwa. Soyayya jigo ce na rayuwa yau na tabbata. Ita ke kawo da damuwa ta sanya nishaɗi a zukata. Komai ya zo karshe cikin gida na ki zamo mata. Farkon labari na da ƙarshen sake ce kin zama rayuwa.